Ke, wa ga miki ana zuwa da sallama. Hege baki. Baban tinkiya ne. Har hango bukatar da kawo ki a nan. Zan iya zauna kuwa? Ba da ma zauna a nan, zauna. Ai mu muna girmama kwastomomi ke sa. Manya-manyan kwastomomin mata ne. Me ke tafi da ke? Ko da yake duk abin da ke tafi da ke mun sani mun buga mu. Gaskiya kan da magana a kan sosai dan akwai babbar da na san kafin dai in gaya maka na san komai kana sanar. Komai mu da zamu duba. Yau ka gane Kasa ba ta ƙarya. Shakin mahaukacin mai kuɗi ne. Ka gane? Ta ko ina na nemi koya na samu mahaukacin kuɗi a mishi. Amma in gaya maka ya iya sake hanya ni na kasa ya san yi da shi. Ba sai kin ƙara sabon na duk na gani. Yanzu kawai ya za mu magance matsalar. Turka shi. Wannan aiki ya da ruhu. Hege baki. Wannan wani irin duhu ne kuma ni ina zan nemo duhu yanzu. Wannan duhu ni na san yadda za a yi yanzu dai yadda za a yi. Ba shi shiga ciki aikin zai buƙatar haske. Baban tinkiya ne. Ni ba inda zan shiga. Ni fa ba inda zan je. A ina ne zan je gurin wani zan shiga wani gurin a ce in na shiga ne wai za a nemo duhu. Ke, tashi tafi. Hege baki. Arziki da kai sai ka zo kana neman harkar siya. Ni Tashi tafi ban ki. gaya maka ina da mun malamai in gaya maka. Amma na ji labarin ka na zo kai ba dan arziki ne. Baban tinkiya ne. Duk garin nan akwai Haka malami ake yin da malami taimakawa. kai ba dan arziki ba. Tafi. Ta Allah ne har abokanai nake da su wanda zan kawo kai musu aiki amma saboda kai ba dan arziki ne ba na tafi na barka. Tafi. Dan siya mai hawan da Dan ma irin ku muke nema. Kin matsa min ma sai mai da ke kuɗi wallahi. Aikin gaba sa'a wallahi yanzu.